kai aba dan yaraba ina zuwa kake ta sauri kaman ka ci kafar kare. Wallahi alwala nan mu ne ya kire shi ne ya je za a dora mana shi. Alwala ka ta kare. Alwala ya kire. Za a je a daura. Za a dora shi. Tab Shine muna ta sauri kan liman ya ta da sallah bai yi sallah. tashi hankali. Alwala ka ce ta kare kuma za ka je a daura ta. Gaskiya dan yaraba ka ma rena mu hankali. Ni ka san mai abun haushi na da kai? Har yanzu ba za ka taɓa wayewa ba wallahi. Daga kai har maman iya ban wallahi. Karki zagi maman yabo zai siyu ban mana kin zagi maman olon kin zagi maman yabo zai siyu ban mana. Kin yaushe nake ce ma ka ringa amfani da alwalan nan yan gwangwani yan sace kamfani. Let's go. Amma ka da kana bata wa kanka lokaci. Alwola shine don gongoni shine sace. Dan sace ka ringa daura. Alwola da nan yaka. Alwola ne gongoni. Yan sace. Kina yin kiriya. Ai na ne aka yi alwola gongoni. Kai ai na ka taba ganin alwalan mutum ta kare an ji an daura ta. Alwola ba ya kiriya jiya dora shi ne. Waye ga mu alwalan ta kare daura ake. Kin mukara siya ne. Kai da maka. Ke siyu ban mana. Sai da mutu ba mu gaba ɗaya wallahi. Ya kina kiriya da yawa. Mun yi kariya gaba ɗaya an banda iskanci daga ta wani alwala ta kare za ta daura ta. Karki zagi ba ta. Daga kai har maman yaban billahi ladi. Mama yabo. Maman yaban. Wallahi zai kase ki. Ai Mai ke faruwa ne don Allah kai da dan uwanka kuma an bondira. in banda iskanci ban Allah nan dan yarba wai kaji wai alwala sai ta kare zai je a daura mai ita. Wallahi alwala baya kiriye. A ni ma dai na ji labarin alwala don ya kare ana iya dora ki. Ana iya dora ki. Tiri ijot ne gaba ɗayan mu mahaukata ne. Ce mun ne jo. Kisa me ya sai miki? Wallahi tallahi ba zan mai yake Wai ba. ke jaki ne. Jaki dai mai dora kaya da ƙasa a cikin bangala. Kai aradu Allah ai na shi. Da an fito ma a mutum. Ya za ka she min jaki? Daya. A gidan uban wa ka taɓa jin alwala ta kare an ji an daura ta. Ni ko labarin nan kai a teburin mai shayi ne. Teburin mai shayi na hankaka. Hankaka? A rediyo aradu Allah na To bari ka je da ka ji dan yarba. Idan alwala ta kare sakewa ake ko tusa kai kurr. Ka gani sakewa ake yi a sake wata alwala. Shi ne kene baki gane da ya sai alwala ya kare. Za je a dora shi. To za mu je mu sake su wani alwala ne. Kene baki gane. Shi yasa ni ma na kama tiri ijot. Na ta ma kwala. Abun da na ji a rediyo azi alwala ya kere. Sa dora. A cikin rediyo kishin labari teburi mai sayi. Aradu Allah nan naji. Aka je in alwala ta kare. Aka yi ta zango madora a dora ta. Ba zango madora zango sikin buta ne. Aka ne. Mama gide na sai wa akwai alwala gobe. Na dai ai ka gane hauka kai mun ne. Ai ka ji hauka mun ne hada mai da hauka. Ka san hauka ba ta cin hauka dai hada hauka ce. Hausa namu ne bai gane. Bai gane Hausa namu ba. Aradu Allah ki bai rabe nan ko. Wani lokaci baya jin Hausa sosai. Ai ka zagi ban shi ma bai gane ba shi ga Aradu. Zagi ban mu dole zai gane. Yana jin Hausa. Yana jin Hausa. Yana jin Hausa. Zai je ya sake. Zai je ya sake. To ba matsala. Mu zai koma. A koma da kyau. A gaishe mun da maman yabo. Ba matsala. Yawwa a gaishe mun da maman yabo. Kan liman ya Ni ma janu zan raka Aradu Allah.